ka dawo kana ka shiga damuwa me an damu kamar nan abin da ka damu na wallahi ma daɗin auren nan da kaji ka daɗin auren me ka ji ka tashi ka kwaso me ina ka ce mun daɗin aure ka ji kai ka kwaso daɗin auren me ina ko me ya daɗin ka tashi mu ta gida ka gani ina za mu na za mu je wurin ta za mu ta so mu je mu dai sai zo mu je ya kwani ka tsaya kana kwaso me ina ka taho ka ce min wai shin kwani ka tsaya kai ko kira da kai ladidi kai ladidi wa na'am kai wanga aboki na dan kari shi ne aboki ango baki gashi bane ai